Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, wannan message din da kuke gani wata budurwa ce shekara 26 ta tura min. Labari ne gwanin ban haushi, gwanin ban tausayi. Shekaranta 26 yanzu, ta gama university. Ta shiga university tana shekara 20 daidai. Tana ta samun masoya tun tana 100 level, 200 level, har 300 level. Babanta kuma sai ya zaunar da ita ya kore su, ya gaya mata cewa fa ta mai da hankali kan karatunta. That's the most important thing a rayuwarta. Of course karatu na da amfani, mun san darajar karatu, mun san muhimmancin shi. Yarinyar nan tace yanzu ta gama university, Allah ya kawo jarabta saboda ta zo tana jin tsoron ta tura ma babanta namiji, baya ma ba da fuska. Yanzu ta gama university ba samarin saboda amma san tana koran su. Wanda take tare da shi yanzu kuma ta hada shi da baban wanda ya zo yana da mata. Sai baban nan wai ba zai ba ma yar shi mai mata ba. Jama'a haba kai kake designing destiny rayuwar yarinyarka. Ina ga duk wanda yake following ina da labarai irin wannan nikan posting a story na, amma the reason I'm making video on this is abin ya fara yawa. Iyayenmu kun haife mu ne fa, ba halittar mu kuka yi ba. Uba ne kai ga yarinyar nan, ba ubangiji ba. Kada ka inda kake da haƙƙi a kanta, tana da haƙƙi a kanka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Babu yadda za a yakka hatta tura maka namiji gidanka da zumma tana son shi, wai kuma ka kasa gane cewa lokaci yayi da ya kamata ka aurar da ita. Zamani ya kai mu saboda buri da neman duniya, ba mu kallon consequences na wasu abun. Ba wanda ya damu yanzu, no one talks about ya ma yara suke karewa a university. Baka ma damu za ta yi zina ba, za ta bi mata, za ta yi maɗugo, babu ruwanka. Degree is the most important thing ma rayuwarta. Kuma ya mace ce fa, daukan nauyin ta zayin aka aure ta. Idan namiji ne kace kai ya kawo maka maganan aure, tana da hujja. Yanzu yarinyar ne inda take faɗa min a labarin, baban ma da ya gaji ya kori mai matan nan sai yake ce mata ita fa ta mai da hankali sai ta samu aiki mai kyau. Ta samu wani aiki mai karamin albashi, wai sai ta samu aiki mai kyau saboda namiji yanzu zaka aure shi ya wulak. Of course mun sa akwai mazaje da unfortunate suna wulakanta matan da kuma halin rayuwa, amma yarinyar kana shekara 26 ka ce sai ta samu aiki mai kyau a ƙasar nan da ɗa namijin maya ya cika, wadda za a ci da ita, a tufatar da ita. Arzikin nan Allah ne yake kawowa. Dogon buri wallahi sawa yake kamanta da lahira. Dogon buri wallahi yana rage tawakkali. Of course yana da kyau a ce kana da kudiri mai kyau, amma dogon buri irin wannan wallahi yana sa tawakkali ya fita a ranka. Mun cire wannan imanin da manzo Allah ya ce da zamu imani, asalin imani da Allah zai azurta mu kamar yadda ya azurta tsuntsu. Irin imanin nan muka rasa a wannan zamanin. Mun dauka mu muka iya ma kanmu, mun dauka mu muka san me ya dace da mu. Wallahi iyaye ku rufa ma kanku asiri. Only if you guys know what these young girls are capable of doing. Yarinyar nan taka da kake gani a gida ai shekara 16 17, babu abin da bata sani ba. Ka siya mata latest iPhone, gidanka da wifi da komai, tana daki, babu abin da bata da access da shi. Internet ne ko bata bai yanzu zai nuna mata. Zamani ya lalace, babu abin da masturbation is real. Yarinyar ka in ta je university, in bata bi maza ma mata yanzu bin su suke. Ta lalata ta bude maka ido, kai kuma baka damu ba because of nonsense degree. Degree is absolutely important, but ba shi ke defining arziki ba ko a ɗa namiji a yanzu. A wannan zamanin karatu is important. Da san muhimmancin karatu. I mean ban son aure wadda bata karatu ba, amma wai ka ce wai yarinyar ka sai ta building career, sai ta master haka kawai saboda kai kake da rayuwa. Kai haka aka maka? Ku zamanin ku haka aka muku? Kila matan da aka ma bata irin karatu. Of course dan bata ba shi ke nuna zaka bar yarinyar ta mistake ba, amma kai haka aka maka? Kullun nukan faɗa ma mutane, ya ishi mutane aya. First lady, matar shugaban kasar garin nan, kasar nan da muke cikin Najeriya, a gidan mijinta ta gama digirinta. In fact me an sama shugaban kasar da an sa yanzu a gidan mijinta ta gama digirinta. Me suka manta? su ne mace dai mai na daraja ta lamba 1 a Najeriya. Su ne office din Allah ne ke kawo arziki, baka san da wa zaka hada ta ba. Kad dai ka hada ta da wanda zai hana ta karatun, ka hana ta da wanda bai da manufa a rayuwa, wanda zai wani abu da zai cutar da ita. Amma dai in dai mun tarzauna dinahu wa khulqahu din nan ne, wallahi ku aurar da shi. Manzo Allah ya ga mana in fa ba mu haka ba mun dinga ganin fasadi a bayan kasa kenan, gashi muna gani. Yarinyar nan ce mun tai, kuma wallahi at this point auren nake so. Fo yarinya ya mace ta ce maka auren nake so, kai ka san abin da yafi. Of course a matsayinka na babanta ba za ta iya zuwa ta ce maka baba sha'awa ne ya min yawa ba, baba na girma na isa aure. Ido ba mudu ba, ya san kima. Kai ka kalli ƴakka mana, yarinyar ka dantse kana ganin ta sha'awa ta dankame ta a gidanka, babu abincin da bata ci, tana da lahiya, tana da komai, tana da access da maza. Baka isa kai limitin da wa za ta yi magana a university ba, tunda ba za ka bi ta ba. Har mai kirki ce wannan ma fa tana da imani ne fa.
yara da yawa na nan sun zama karo, da yawan yara za su dawo gidanka da hijabi sun zubar da ciki yafi yawan semesters ɗinsu a university. Wallahi kahin ta gama digiri wata sai ta zubar da ciki 5-10, amma kana nan wai ka tunna maka me a ciki, ta dinga digirinta da iyakaci ka dan ba su shawara a ku kiyaye haihuwa da waye da rigima da stress da waye ka ba su shawara, ka bar su, Allah ne ke rayuwa, Allah ne zai azurta su, ka isa ka mata arziki ne? Wallahi ku ji tsoron Allah, ba su iya muku magana saboda ku iyayensu ne. Mu they have this confidence saboda sun san ba mu san su ba mu san gidajen su ba, they send messages like this, like for shawara, kuma ko kuma they feel mu age din mu a kusan irin bracket ɗin muke, amma ba su iya zuwa su muku magana. An yi closing wannan abun, na rantsi da Allah, yarinya ai shekara 16 wadda ta gama secondary school, idan ka san abin da ta sani ba za ka taɓa underestimating yarinyar ka shekara 20 ba, wallahi ba ka taɓa yi. Shekara 20 a wannan zamanin, wai haka ce sai ta gama university? Ban ce ka je ka ce kai imposing idean aure ma duk yaran ka dan suna shekara 18, amma duk wacce ta baka sign, akwai mai karfin sha'awa, akwai mai karfin sha'awa, duk wacce ta baka sign tana da mijin, ta kawo maka wani tace tana so, kuma ka bincika yana da abin da zai rike maka ya, yana da hali na gari, wallahi ka rufa maka kanka asiri. Idan ba a yi ta halal ba, wallahi za su yi ta bayan gida. Ga sanan yaran naku akan pizza za a je a kwakule maka yarinya a mota, kana ganin kai yarinya kace a walida Amira, kana ganin ta karamar yarinya da ka haifa jiya, duk yanayin da ya canza a jikinta, kirjinta da rufaida, iya rufaida, wai kuma har ta kawo maka ɗa namiji ta ce maka shi take so, ka kasa gane karatun. Ba ku sani yaran ku a kama suke. Duk wacce kaga ta kawo maka wani ta ce maka tana so, abin ya kai intihani, ya kai wani point ne, mai matar biya ce wata, wallahi sai dai ta lalace a duniya baka sani ba. Amma dai ina gaya muku, mu mun tunatar da ku ne, wala tazura ziratun wuzra ukhra, amma wallahi idan kai pushin yarinyanka to the point of committing fornication, wallahi kana da commission a gurin Allah. Na san bai dame ku ba saboda ƴan duniya haka suke, amma dai in Allah ake bauta ma, wannan shine in ka dauki haƙin yarinyarka za ku shari'a kai da ita a gurin Allah, inda take da haƙi kake da haƙi akan ta, tana da haƙi akan ka. Mun kuma tuna muku, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Mun hada muku, yaran ku a kame suke, duk wacce ta kawo ku sani, duk yadda ta kawo maka da namiji ka san a kame take, za ta iya komai. Allah ya shirya mu, Allah ya iya mana da iyawarsa, kada ya bar mu da iyawar mu.